من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. mai girma chairman na wannan hukuma ta ilimin bai ɗaya da jihar Sokoto tare da board members guda hudu na shi da daraktoci na wannan gidan, afuwa sakataren wannan board, daraktoci, abokan mai girma chairman, aminan shi, masoyan shi da sauran abokan aikin mu maza da mata, assalamu alaikum. Alhaƙiƙani wannan rana ce mai ɗimbin tarihi wadda ta kasance rana ce wadda muka karɓi shugaban wannan hukuma ta ilimin bai ɗaya, wannan board da aka yi constituting ranar Juma'a da ta gabata da yamma, wanda mai girma gwamnan jihar Sokoto Alhaji Dr. Ahmed Aliyu Sokoto ya yi. Ina son in amfani da wannan dama in ƙara miƙa godiya ta gare shi da kuma gwamnatin jihar Sokoto bisa ga zaƙulo irin waɗannan bayan Allah a sa wasu wannan wurin domin ci gaban wannan jihar tamu. Kuma at the same time nake son in ƙara miƙa godiya ta ga mai girma gwamna da ya aminta da mu, ya ba mu dama mu zo mu aiki a wannan wurin, kuma ya ba mu amanar wannan wurin muka rika muka yi aiki kawo yanzu. Kuma ina son in tabbata ma mai girma chairman, sauran membobin da suka shigo da sauran daraktocin da muka aiki da su, ba mu da matsala ta aiki da kowane darakta tsakanin darakta. Aikinmu yana tafiya bisa ga fahimta, babu aikin wani da aka tsallakewa a ba wani shi ba tare da izini ne ba. Ina shaida ma mai girma chairman za mu ci gaba da aiki kamar yadda SK muna aiki bisa gaba da goyon baya da kuma mutuntawa da kuma karamawa. Kamar yadda sakatare ya yi magana, ya ce uwaye zai wa maraba ba abokan aiki ba, hakikanin gaskiya haka nan ne. Dukkaninmu nan makasudin tahuwan mu nan duka abu guda ne, dukkaninmu nan bori guda muke watsaki, dukkaninmu nan abin da muke so mu gani ci gaban jihar Sokoto, wanda yake shine yana ɗaya daga cikin 9 point agendas na mai girma gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmed Aliyu. Kuma a hakikanin gaskiya ban san yadda zan aza waɗannan kalmomi ba zuwa ga mai girma gwamna na jin daɗi, saboda shi wannan chairman da ya zo Alhaji Umaru Tambuwal daga Tambuwal yake, ni Alhaji Abba Shehu daga Tambuwal yake, ni kanin shi ne kuma gefen mai girma gwamna babana ne. Saboda haka ni ina sallah ina da wannan cewa tambalanci ya yawa gidan, ina cikin sallah ina ji kun shigo cewa ai nan duk Tambuwal ce. To ina so in ƙara shaida wa mutane da cewa kowa ya kwaɗi kai da shi kawai shi wallahi bane. Ai kun gani akwai ESES, ai Sokoto South ES biyu a gare su don suna da gwamna, ai ba lagina ba. Saboda haka mu ma mun ga samu dama mun kai wani abu Tambuwal kada a ga lahin mu, balle kuma yi za mu yi wallahi, kuma na san Alhaji Umaru yi za shi. Saboda haka ina ƙara shaida ma Alhaji Umaru a matsayin na chairman, a matsayin na jagora, a matsayin na shugaba, da ni da sakatare da sauran daraktoci za mu yi mishi biyayya, za mu yi mishi da'a, kuma insha Allah za mu mutunta shi daidai abin da aiki ya kwatanta a mutunta shi. Mutunci da ma akwai shi ba na aiki ba, yanzu na aiki ya haɗa mu kuma shina nan kuma zai ƙaru kuma zai ci gaba insha Allah. Kuma ina tabbata muku duk wani wanda ya kasa kunne ko ya buɗe ido don ya ji matsala cikin gidan ga ta hito ta aiki tsakanin ma'aikata da Alhaji Umaru ko tsakanin mu da shi chairman, wallahi zai ji kunya. In sa haido mu ka shigo gidan ga mai girma chairman bugun mu shi kai, wallahi za mu aiki da shi, saboda aiki ba nashi bane ba namu bane, na jama'a ne, jama'a muka wa aiki kuma jama'a mu mun ka ne wasu.